Ƙasar jamhuriyar Nijar ta ƙulla yarjejeniyar gina matatar man fetiri wadda ta kai kimanin dala biliyan 1.9 da kamfanin Canada. Masu saurare ku gyara zama domin jin wannan rahoto da muke tafa da shi daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin dangane da wannan batu na matatar man fetiri mai maƙudan kuɗaɗe da ƙasar za ta gina, wanda babban abu ne da zai kawo gagarumin ci gaba a ƙasar ta Nijar. A ranar 15 ga watan Agusta na shekara ta 2026, gwamnatin Nijar ta sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa na gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu PPP da Zumar Group ta Canada domin gina katafaren matatar mai da sauran albarkatun man fetur a birnin Doso, kudancin ƙasar. Muhimman abubuwan da yarjejeniyar ta ƙunsa: za a gina matatar mai mai iko na tace gangar mai 100,000 a rana ɗaya. Haka zalika aikin zai gina bututu da sauran kayayyakin more rayuwa. Zumar Group da abokan hulɗarta su ne za su samar da kuɗin aikin na tsawon shekara 16. Bayan shekaru 16 za a miƙa mallakar aikin ga gwamnatin Nijar ƙarƙashin tsarin Bill Operate Transfer BOT. Kamfanin yana da wata 4 na neman kuɗin aikin da kammala cikakken tsarin injiniya, yayin da dole ne a kammala samar da kuɗin aikin gaba ɗaya cikin watanni 12. Wannan yarjejeniya ta samo asali ne daga yarjejeniyar fahimtar juna ta MOU da aka rattaba hannu a kanta a watan Oktoba na shekara ta 2024. Gina wannan matatar man fetiri a ƙasar ta jamhuriyar Nijar babban ci gaba ne da sauyi da za a samu ta fuskar man fetiri a ƙasar. Kamar yadda muka sani, ƙasar jamhuriyar Nijar tana cikin ƙasashen da Allah ya huwacewa arzikin man fetiri, kuma wannan man fetiri ƙasashe na duniya suna ji da shi. Idan ana maganar tattalin arziki a yanzu, man fetiri yana kan gaba da komai. Shi ya sanya ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ita ma take ƙoƙarin faɗaɗa dukkan wani al'amura nata da ya shafi tattalin arzikin man fetirin. Duk da cewa a ƙasar akwai matatar man fetiri, amma ƙarin yana da matuƙar amfanin da zai ƙara samar mata da kuɗaɗen shiga da kuma ƙara kawo ci gaba. Kamar yadda kuka ji, za su gina wannan matatar man fetirin, kuma wannan kamfani na Zumar Group su za su samar da kuɗin, su za su yi komai, amma Nijar ba za ta karɓi komai ba. Ƙarshe za su ringa aiki ne har tsawon shekaru 16. Ƙarshe sai a dawo da mallakar kamfanin hannun ƙasar Nijar bayan Zumar Group sun gama cin moriyar abin da suka kashe. Wannan ci gaba ne matuƙa. Wani zai ce to ta ya za a yi haka, maimakon Nijar ta zuba kuɗin ya za a yi haka? A'a, dama a duniya ana yin haka. Idan ƙasa ta janyo wani kamfani suka yi alaƙar gina abu, to wannan abun idan kamfanin ya zuba kuɗinsa, to za a ba shi damar lokutan da zai cire kuɗinsa da ribarsa, sai kuma ya miƙa wannan abun zuwa ga ƙasa. Wannan an yi shi ba su ɗaya ba su wuyi ba a ƙasashe, kuma ci gaba ne, ba wai tsari ne da yake na ba daidai ba. Abu ne na ci gaba, kuma hakan babbar basira ce, babbar dabara ce. Wannan abubuwa da dama da ake yi a ƙasar Nijar, gwamnatin CNSP tana yin su ne domin ci gaban al'umma da kawo al'umma sauƙi, da kuma cewar a samu ayyuka ga al'umma. Idan aka gina wannan matatar man fetiri, mutane da dama a ƙasar ta Nijar za su samu ayyukan yi da kuma ƙarin ci gaba. To masu saurare, wani fatan alkhairi za ku yi wa ƙasar jamhuriyar Nijar bisa ayyuka na kirki na gari da wannan gwamnati ta CNSP ke samarwa ƙarƙashin shugaba Abdurrahman Chani? Muna so mu ji ra'ayinku kan wannan batutuwa. Mun gode.